Kishiyar Babata series 5 ga watan Julai. Ku same mu, za mu haska shi. Sannan ku duba Tankarkar TV, za ku same shi. Mun tanadar muku sinkin abubuwa, abubuwa da za su ba ku mamaki. Don haka muna nan a Tankarkar TV, za mu fara haska shi ranar 5 ga watan Julai. Don haka sakatare fara gaya musu. Kishiyar Babata, insha Allah za ku same mu a YouTube channel ɗin mai suna Tankarkar TV a matsayina na producer. To, Tankarkar TV dai taku ce. Gidan kallo SULE TANKARKAR. A riƙe lokaci 5 ga watan Julai, insha Allah. Sunan fim ɗin dai Kishiyar Babata. A tare mu 5 ga wata a sha kallo. Muna muku albishiri da sanarwar cewar akwai fim ɗin mai suna Kishiyar Babata wanda muke gudanar da shi a SULE TANKARKAR kuma a SULE TANKARKAR TV. A tare mu ranar 5 da wata mai zuwa, insha Allah. Sai ma darakta, aikin ka yana kyau darakta. Bari wannan aikin da nake mu Kishiyar Babata ne. Dan Allah ya daga gaba abun ba. To shikenan jama'a, ku jira mu. Kishiyar Babata yana kan hanya. Series zai fitacce da sai kun yi mamakin shi. Yana nan akan hanya. 5 July. On 5 July za a haska shi. Kishiyar Babata. Carbin kandi mai tsada ne. Wannan da abincin kaga yanzu aka bada hidi in ba amfani ba za a yi da ba za a yi. Saboda daga can gidan aka fito da. A'a, wancan inda da akwai haska a wancan gidan ba a haska ba. A'a, wannan
kawai a bayar